Wato buffalo ɗaya ne daga cikin manyan dabbobi da suka shahara saboda ƙarfi, jarumta da rayuwar gungu. Tun kafin tarihin rubuce-rubuce, bil'adama ya fara ganin ɓauna a dazuzzuka da fadamun nahiyar Afirka da Asiya. An fi samun ɓauna a nahiyar Afirka, musamman a ƙasashen Tanzania, Botswana, Zambia, Zimbabwe, Uganda da kuma Kenya, a wurare irin su Serengeti da Masai Mara. Waɗannan su ne wurare da aka fi samun ɓauna a duniya. A nahiyar Asiya, wani nau'in mai suna water buffalo ana kiwonsa a India, Pakistan, Nepal, Thailand da kuma China. A duniya an kiyasta cewa akwai miliyoyin ɓauna a sassa daban-daban. Na daji kadai sun kai sama da miliyan 1, yayin da water buffalo waɗanda ake kiwonsu a gida sun zarta sama da miliyan 2. A Najeriya ana samun ɓauna, amma nau'in water buffalo ana ganin su musamman a yankuna da ke da ruwa da fadama a arewa maso gabas, arewa maso yamma, musamman a jihohin Kebbi da Zamfara inda ake noman shinkafa. A arewa ta tsakiya ana ganin su a jihohin Kogi da Benue, saboda kogin Kwara da kogin Benue suna samar da wadataccen ruwa. Abincin ɓauna kuwa ciyawa ne da ganyen bishiyoyi. Ba sa cin nama kuma suna buƙatar ruwa sosai domin rayuwarsu. Ɓauna tana haifan ɗa guda bayan ta ɗau juna biyu na kusan watanni 10. A daji tana rayuwa tsakanin shekaru 15 zuwa 30. Idan ana kiwonta kuma tana iya kaiwa shekaru 40. Babban abokin gabar ɓauna a daji shine zaki, amma ɓauna ba dabba bace da ake raina ta ko ake kawo mata wargi, domin tana rayuwa ne a cikin gungu, kuma tana komai cikin haɗin kai. Idan gungun zaki suka kai wa ɓauna ɗaya hari, gaba ɗaya gungun ɓauna sukan haɗe waje ɗaya domin kare kansu. Ɓauna tana iya gudu da sauri fiye da yadda ake tsammani. Tana iya kai kusan kilomita 40 cikin awa guda, duk ko da girma da nauyin jikinta. Har ila yau, ɓauna tana iya nutsewa cikin ruwa har ta yi nisan mintuna da yawa. Tana tafiya a ƙarƙashin ruwa domin tserewa maki ko samun abinci mai kyau. Ɗaya daga cikin halayenta masu ban sha'awa shine, duk da cewa dabba ce mai nauyin jiki, amma tana iya ƙetare rafuka da koguna ba tare da wahala ba. Ɓauna dabba ce da ta haɗa ƙarfi, tarihi da martaba a Afirka da Asiya, a daji ko a fadama. Jarumtar ɓauna ta sa har yau tana daga cikin manyan halittun da ake girmamawa a doron ƙasa.